أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إني عبد الله آتيني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة وزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم نجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولد ويوم أموت ويوم يبعث حيا. لنتنا Na'am malam. Na'am gani malam. yawa Allah ya miki albarka. Wato ainihin wato na kira ki ne don na miki wato gargadi da irin halin da yanzu rudin zamani yake ciki, wanda za ki ga irin samarin nan masu tara ciyawa a ka, masu ɗaura ƙugu kaman biri ya miƙe. Idan kuka haɗu da su a hanya suka yi miki magana, lantana na san ki kina da tarbiyya, ki ji abin da nake gaya miki, kar ki yarda ki kula su. Duk wanda yake so ya magana da ke wato ainihin ki ce ya nemi izinin iyayenki. Wannan duniyar ba mu san ina za ta je da mu ba, saboda haka in banda ma ana addu'a albarkacin alkur'ani da soyayyar manzan Allah, da ba a san yaya al'umma za su zama ba. Ina gaya miki ki kiyaye, kin ji ko? Yawwa Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Tashi ki ji, ni ma tashi zan na dan karasa tilawan nan in je masallaci, yanzu na san lokaci an kusa kiran sallah. Yawwa yawwa na'am. Baba, wannan befin da nake gaya ma ainihin mai gidansu. Ya ne kai gaya min tana ba da wuta. Kai ai na gaya maka, kai dai ka bari kawai, bari ma dai in tura a kira ta. Ku dan yi mana iso da ita man da Allah. In ba damuwa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamu alaikum. Balan tana ta zo. Inna lillahi. Kai ne ka zo wajen lantana? Ni ne baba. Gashi ka rantsi da alkur'ani auren ta zaka. Ai ba ni da tsarki. To shi kenan, to babu wani abu. Karɓi butan nan da ruwa a ciki, je ka kai tsarki. Ha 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 ha!